وأصحابه وسلما تسليما. dukkan yabo da godiya sun tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala, tura da aminci su tabbata bisa shugaba jagaba farin jaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kadarta a cikin wannan makaranta mai albarka muka sami a ƙarƙashin jagorancin mai girma headmaster Malam Bashir aka tsara wasu katafaren takardu wanda sai daga cikin ƴar uwa ta je ta yi wannan aiki da baki ɗaya akan janibin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda yake magana dangane da shafa akan huffi. Alhamdulillah wannan abun farin ciki da yawa yake. Abun farin cikin ba zai misalci ba za mu yi cewa ga yadda za mu iya misalta shi ba, domin farin ciki ya kai matuƙar farin ciki, domin an tare dama a gurin a majalisin annabi alaihi salatu wassalam. A saboda haka ni ina godiya mai tarin yawa da malamai da kuma ita ƴar uwa wadda ta wannan katafaren aiki. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji Allah ya musu sakayya da gidan aljanna, Allah ya musu albarka.